Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV a radio. To da farko ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana wacce muka karɓi gagarumar tawaga domin kaddamar da wannan jirgi a wannan karamar hukuma tamu mai albarka. Sanin kowa ne mu babban kalubalen bagwai shine wannan ruwa da Allah ya sa muka tasa a gabanmu, domin abubuwa sun faru a cikin wannan ruwa masu yawa marasa daɗi wanda dukkanin wanda yake jagoranci a wannan karamar hukuma idan wannan abin ya faru a lokacin shi yana shiga damuwa kwarai da gaske. To Allah ya sani daga ganin wannan jirgi a wannan lokaci da aka kawo shi ni na cika da farin ciki kwarai da gaske, kuma ina addu'a kuma ina fata al'umma karamar kuma Bagwai da shauran jihar Kano su taya ni addu'a cewa abubuwan da suka faru a baya su zama su ne na ƙarshe, ba za su kuma faruwa a wannan ruwa ba. Allah ya sani abubuwan ba ma jin daɗin su, amma kamar yadda na faɗa shine muhimmin abu shine mu rinka yin addu'a, domin rashin rayuwa mutum ɗaya ma ba ta da daɗi balle a ce an rasa rayuka masu yawa. Saboda haka ina godiya kwarai da gaske da dukkanin wanda ya zo wannan guri. Godiya ta musamman ga mai girma mukaddashin gwamnan jihar Kano da mai martaba sarki, sannan na ƙara godiya ga bayan Allah da suka yi tunani suka sama mana wannan jirgi, kuma na ƙara roƙo da cewa so muke yi don Allah a taimake mu ya zama jirgin nan ba ya zama guda ɗaya kawai muke da shi ba a wannan ruwa. A taimaka mana duk ma wanda ya ga yana da hanyar da zai yi taimaka mana, ko a aljihun shi ko kuma wani ofis da yake kallo zai je ya kuka domin a sake sama mana wannan jirgi. Muna roƙo domin in ya zama guda ɗaya kawai ake amfani da shi to ba zai iya ɗauke furejar haye-hayen da ake mai ba, domin garin Badau gari ne mai girma kuma al'umma ne masu yawa a wannan gari. To in ya zama jirgi ɗaya ne zai dinga kaiwa da kawowa kowane lokaci zai iya kasawa, amma idan akwai wani, idan wani kasa ko kuma in wani ɗan gaji sai wani ya ɗora. Saboda haka ina amfani da wannan damar da dukkanin wanda yake rike da wata kujera ta gwamnati ko a wanne irin mataki ne, ina roƙo da cewa mu al'umma ƙaramar kuma Bagwai yanzu abin da yake damun mu shine mu ga wannan matsala an kawo da ita bata ƙara faruwa ba. So kowaye a shirye muke ya zo mu ba shi goyon baya domin ya ba mu gudunmawa mu ga cewa mun kawo da wannan matsala. Ƙarshe ina mika godiya ta musamman ga makaddashin gwamna, kuma a shigan mana da godiyar mu ta musamman ga mai girma gwamna, domin wannan karamar kuma tamu mun amfana da ayyuka ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna masu yawan gaske wanda ba abin da muka zo yi ba kenan. Amma dai karamar hukumar Bagwai ba koma baya bace a wannan gwamnati, ana kulawa da mu, ana kyautata mana. A madadin al'ummar karamar kuma Bagwai muna godiya ga mai girma gwamna, kuma muna fatan yadda kowa ya zo wannan guri lafiya Allah ya mai da hijiransa lafiya. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV a radio.